ta'ala wa barakatuh. Barkamu da azumin ranar yau. Kamar yadda dai kun sani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana girmama wannan wata, kamata mu ma mu girmama shi. Girmama wannan wata ba wai kawai ka bar ci da sha da sauransu ba, a'a ka kiyaye kanka daga duk wani abu wanda zai jawo maka fushin Allah tabaraka wa ta'ala na cikin zance ko aiki ko kuma hali. Kamata yi ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ayyukanka da harkokinka duka. Kamar yadda kai kana ce kai musulmi ne, to ka yarda aikinka da zancenka da halayenka duk su kasance su ma musulmai ne. Ma'ana dai mutum shi ya musulunta da kanshi, kuma ya musuluntar da halayensa duk da baki daya. Wannan shi abin da ake bukata ga musulmi ya rayu, domin duk musulmi shuka ne na alheri, duk inda ta fuskanta za ta yi tasiri mai kyau ga waɗanda ta sadu da su. To a cikin wannan wata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayinsa karimci. Wata rana manzo Allah ya shiga masallaci, ya iske jama'a suna zaune, ya tafi kaɗan yake yana so ya hau mimbari, ya hau taku ɗaya ce amin, ya na biyu kuma yake amin, ɗan uku yake amin. Sahabai suka tambaye shi da ya sauka, ya ce musu Jibril alaihi salam ne ya fuskance ni, ina hawa kan wannan wato abin nan mimbari. Ya ce mini duk mutumin da an yi maka wato an ambace ka bai yi maka salati ba, to Allah ya nisantar da shi. Kuma ya ce mini duk mutumin da ya iske wannan wata na Ramadana duk da alheri mai yawa da kuma saukin samun shi a cikinsa, ba a gafarta masa ba har watan Ramadana ya wuce, to Allah ya nisantar da shi. Haka kuma mutumin da ya iske ɗaya daga cikin iyayen shi waɗanda suka haife shi, warsa ko kuma babansa, wato ba Allah bai gafarta masa saboda ɗayansu, wato su duka ko kuma ɗayansu ba, shi ma Allah ya nisantar da shi. Ni kuma ina ce amin. Saboda haka idan ka yi an ambaci annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma watan azumi ya tsaya kana da rai, Allah arzuta ka da ka azurta shi, to dole ka kiyaye laduba waɗanda ana nema daga musulmi, wajen da kiyaye gababu, kamar yadda ka kiyaye kanka daga ci da sha da saduwa da iyali, haka nan ka kiyaye gababunka duka daga duk wani abu wanda yake Allah baya so. Haka nan kuma mutum kar ya manta a wannan wata, duk tun daga ketowar alfiyir har faɗuwar rana lokuta ne na addu'a. To ka yi addu'a. Ƙasar nan namu Najeriya yau tana buƙatar addu'a. Ba kai malami karka gida sai an baka wani abu kai addu'a, a'a wajibinka ne ka roƙi Allah ya ije wa mutanen ƙasar nan bala'i na kowane iri, bala'in farin arziki, da kuma bala'in rayuka, da bala'in fitinu iri tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah iya mana waɗannan duka. Idan Allah ya yarda, Allah yana karɓar addu'an bawansa, balle waɗannan musulmi na Najeriya duka idan sun fuskanci Ubangiji da roƙonsu akan Allah iya musu mala'ika, Allah zai iya shi. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda dai Allah ya yi mana bayani game da wannan